kana so ka burge ni na je wurin ka samu shinkafa da wake da kifi Ine yunwa nake ka samu ruwa mai sanyi ka ajiye ko zo ko kuna aya to in kai wannan abu ba na manta da kai kin gane irin wannan abu yawa so irin wannan tambayoyi irin wannan kai abubuwan to ni ma gaskiya haka ne ma Facebook ina kenan shinkafa da mulkin Buhari da mulkin Tinubu ne kika fi jin daɗi Tinubu. Amma assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Abdulgai ko zai sani. Sunana Fatima Saraki. Fatima Saraki. Ke ba Saraki ya ce? A'a. Ya aka samu Saraki? Saraki sunan gidanmu ne. Family name ne? Okay. Ke wannan garin ce? Ni a gari ne ce. Ina da ina? Da Kano da Adamawa. Kano Adamawa. Ke yar Adamawa ce kuma yar Kano. Ke a Adamawa ka haife ki ko a Kano? A Kano. Okay. Iyayenki ne yan Adamawa? Babana ne dan Adamawa. Okay, Fatiyar Adamawa. Tudun Yola. Okay, tambaya zan miki. Ina ji. Me yafi saurin bata miki rai? Abun da yake bata miki rai lokaci guda. Gaskiya ina da sauran fushi, especially irin ina faɗa gaskiya mutum baya gane gaskiya ne faɗa gaskiya yana ana dan hattare ki ana irin ba rai na ya ɓaci. Wanda sana'a ki? Ni ina business. Ina ce da takalma jakankuna da dogayen riguna. Sai kuma wata sana'a? Sai fim. Abin da nake so ne. Kina da saurayi? Ina da saurayi mana. Za ki faɗin sunan shi? Me yasa? Kawai. Yaudara Fausto. A baya can na san wani mene? Wani zuni? To ki bari mun faɗa mana. To. A baya can. Na san wani uban gidanki kuma kamar ma dai ko sun yi soya ne ko sauran wani amma dai na fi tunanin kamar sauran ki. Wa? Darakta mu jami'an soja. So, kun rabu ne? Ko kuma kuna tare? Ai ba mu taɓa rabuwa. Ba ku taɓa rabuwa. Kuna tare kuna soya? A'a. Ɗan soja yayana ne, ɗan uwana ne. Kuma best friend ɗina ne. Amma dai babu soya. Kuma gidana ne. Ba dai a soya. Ok, amma a baya na ji kina baby so yanzu sai dai a ce yaya an gudu. Ni da ji na ce mai ke. Ok, wani abu ne irin aka yi miki ke jin daɗi? Nake jin daɗi da nan. An yi miki in an man ne ko kuma wanda aka man? In an ne abin da ai misali za a yi miki kawai kina jin daɗi. Gaskiya da yawa. Kamar me? Kawai kin gani yanzu kamar ni in kana so ka burge ni na je wurin ka samu shinkafa da wake da kifi ka samu ruwa mai sanyi ka ajiye mu ko zo ko kuna in kai wannan abu ba na manta da kai kin gane irin wannan abu yawa so irin wannan tambayoyi irin wannan kai abubuwa to ni ma gaskiya haka ne ni ma Facebook ina kenan shinkafa da wake da mulkin Buhari da mulkin Tinubu kika fi jin daɗi Tinubu Ayya wannan mulki kin fi jin daɗin mulkin Tinubu me ke wa uban gidanki a Kano? My name is motherfucker. Me yasa ya zama uban gidanki? Kai saboda wa ka sani? Saboda Allah da manzon shi. Wallahi duk wanda ya sani saboda Mujahid ya sani saboda ni ban san kowa a industry ba. Shi na fara sani kuma da ke dama dan uwana ne haka. Na masa magana. Ina son kifin. Yawwa sannan muka fara wani series din waka ma muka fara yi. Da ke da shi? A'a shi director ne ai. Shi ya ɗauki wakan da ni da wani jarumi a Najin Bareka. Muka yi wakan. Sannan daga baya muka fara wani series din mu suna rayuwar masoya. To shi ne na fara. Na ji yanzu ma yana sanarwa za a ci gaba da rayuwar masoya. To kina cikin casting ko wajen? To ai tambaya ne ko? To ni ban sani ba. Ban sani ba wallahi. Kuma ya ai a wancan fim din kamar a can ke ce ma irin main character din fim so yanzu ai ya kamata. To ai ka san fim shi yake kiran mutum.
In ya kira ni. Kuma ma ai darakta ma yana kiran mutum. Idan labarin ya kira ni zai kira ni. Na sani tunda na san yana son abin da amma ake cewa abin da zan ce ma. Kai ne na san zai kira ni. Wace ce best friend ɗinki? Best friend ɗina? Ba ni da best friend. Sai me? Ina dai da ƴar uwa. Na fuskanci kawa sai ki ce mata uwa, saurayi sai ki ce mata dan uwa. Kamar haka nake. No, kawai ina dan ji ne yanda nake tunani. No, ba saurayi na bane ba na gaya ma. To shi ya ɗaya sunan ɗaya saurayin ne. Wa? Kun faɗi sunan shi? Ka faɗa mana, to ka faɗa waye. Kun faɗa? To waye saurayi? In faɗa? Waye saurayi? Ki ce min sai in faɗa yanzu. To sai in faɗa shi ai ya san shi. Wani yana ɗan sa gilas haka. Ban da wani saurayi mai sa gilas. Me sayarwa fa? Ka daina min irin haka kamar yaya. Ni wani saurayin na gasa mai ina mushi. Okay. Sai tambaya na ƙarshe. Za ki raba da saurayinki akan miliyan 20? Ko akan miliyan 100 ne ba zan iya raba da shi. Ba za ki raba da saurayinki ko akan miliyan 100 ba ne? Idan kuma shi ya rabu da ke akan miliyan 50 ba. Ni ai saurayina. Bai son kuɗi? Ban ce ba. In bai son kuɗi sai ki gaya mu. Ban sani ba, sai ka kira shi sai ku yi magana. Ka tambaye shi. Tambaye shi zai iya rabuwa da ke akan miliyan 20 ko wani abu. Aikon zai karba. Kuma zai rabu da ke din, na tabbatar. Saboda ka san shi? Da maza da mata su suka fi yaudara. Yaro na Kaduna dai yayi. Maza. Yaudara Fonsto. To ya aka yi an taɓa yaudara ƙawanki ko ƙawaiki ko ƙanwarki ko wani? To me yasa kika ce maza sun fi yaudara? Na san suna yaudara. Ina ganin wa'insu suna shiga irin damuwar soyayya sai su ce saurayin su kaza saurayin su kaza. Shi ne reason ɗinki? To a wannan ko akwai su baki tare? Ba sani ba. To ki ce ki janye.